Hassanu, bisa ga dukkanin alamu kana cikin farin ciki yau. Malam Hassanu, mai yasa ba zan yi farin ciki ba alhalin yau ina sabon ango? Alhamdulillah, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Addu'ar da na yi maka shine Allah ya albarkace ka kai da matarka, sannan ya haɗa kawunanku cikin alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wannan addu'a ga waɗanda suka yi sabon aure. Masha Allah, Malam Hassanu, ina so Allah ya azurta ni da 'ya'ya nagari shiryayyu masu tsoron Allah. To me zan yi domin in samu cimma wannan buri? In kana so ka cimma wannan buri, to sai kai ta wannan addu'a a duk lokacin da zaka kwanta domin saduwa da iyalinka. Bismillahi, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Da sunan Allah, Allah ka nisanta mu daga shaiɗan, sannan ka nisanta abin da za ka azarta mu da shi daga shaiɗan. In ka kasance kana karanta wannan, Allah zai azarta ka da 'ya'ya masu tsoron Allah. Masha Allah, Allah ya saka maka da alheri. Na gode. In kai sharin wannan addu'a zuwa ga 'yan uwa, Allah zai baka ladan da suka samu a duk sanda suka karanta ba tare da an taɓa komai daga ladan su ba. Hassanu.